lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan banda ko naira. Ni wanda Allah zai sa in ga haram. To wallahi ciki zan shiga in kwanta tame. Da har zai ɗau shawara ta ko gaskiya da an sai da Najeriya an ban kuɗi na. Kaga sai in je in samu iPhone 11 in samu kati zuba har ta cika da kati kawai in koma Nijar wallahi in tare. Kiɗan soyayya har sofi ba sa kyalewa. Kiri, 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 kiri. Wani wata rana ma ban kama ko naira ba. Naira 200 tun Januwari babbala in nan kai. Allah ya haɗa ni da wani mai kokari yau kuma. Kyau. Kiri, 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 kiri. Wayo soyayya. Kyau. Allah ya ce makan 150 ta shigo yanzu ayya ne normal ne wallahi. Allah ya tsara. Kuma haka gari kan ma ya dawo ma ya ce maya ne. Yake na hannu na kai. Mana kuɗi na. Kuɗinka. Ina tafiya na yadda. Gane barawo ne Ni kaɗai ne daga ni sai. barawo ne ni ko mahaukaci ne za ka tambaye Ban kuɗi kuɗinka. na mala. Kai. Ni dai daga ni sai kai ba da za a ce kuɗi. Kuɗinka. Za ka ban kuɗi. Barawo ne na satan ma kuɗi ne. Za ka ban kuɗi na Na kuma kai ka kuɗinka. nan daga ni sai kai dai ba yadda za a ce kuɗi. Amma ina shaye-shaye kake kai ko? Ko kun ka bulu. Duk wanda ka raina mu hankali ya zaka zo kawai ina tafiya ka ce min ina Malam kuɗinka. ka ban kuɗi na. Kai kuɗinka ko na gan su wallahi ba zan baka ba. Na yi wata shida ban kama. Kai wallahi ba wani zan ba kuɗi. Ya zaka ce min wai na ɗaukan ba kuɗi. Ka je kayo chalin ka take ka zo kana magana wani wai in ba kuɗi. Ka ban ka ban da mala. Kai aka yi ni. Da gida ka san me ke faruwa? Wannan yarin Ka suka cura Kuɗi nan. ne yadda ya zo ya wannan ɗauka. mahaukacin wai ya zo ina tafiya wai kawai wai in ba shi. Da nawa ce. Nawa ce kai ja? Malam ka ban kuɗi na gaji. Ina da 150 ce ko? Wai kuya da Allah. Wai ina ma kuɗin kai. Ina da 150 ce ko? Ba na kuɗi na malam. Wallahi sai ka kai. Ina da Allah. Allah ya yawo ni ma ya hama. Ba za ka ban kuɗi na ba. Da ya kale ni na nuna mashi kai rishin lissafi. sai fa ya Na wajen ya ta sanya wurin kayan. Da ka kale ni na nuna mashi kai lissafi ma. kawai iya wuya iya kawai ka ji zaki kiran sallan In je kawai kenan. ya haƙuri kawai abin